ashe mafarki kan zama haƙun bawa ya zamo ɗan sarki. Haƙurci yakan dafa dutse in har bai gaggawa ba. Kama da wana batawa ne in ka ji wana ba banza ba. Abin faɗa a bakin bawa baya yin wuya na yi duba. Kafin in samu so na haƙiƙa kamar ma ba zan kai gaci ba. Na sha wuya sosai na koka ido bai ki yin kuka ba. Amma hakan rabbi ya tsarin kadara ta ce dole na karba. Gaɗa mutum a bakin kura ba ta ƙi ta yi kalaci ba. Gaba tsini a bayan kamashi ba ka ƙi kai gudun tsira ba. Kawai waya ka dubo bayan ka hakan bai zamo aibi ba. 2008 na zama tobawa a fannin so ba ayyani ba. Amma ƙarshe ta saka na kunci da ƙyar na ƙwaci kaina na gaba. A san mutum a san cinikinsa bayan na yi dogon hutu. Tu'o sai na yi kacibis da doguwa fara 'yar hoto. Muka yi musayar soyayya kamar gaske na shiga hutu. Soyayyar ta ni na nisa zaluncin ta yi katutu. Ni ne account ni ne ATM na zarar kudin ta ta gaba. Linzami sai bakin doki an tika za matsa yayi girma. Ramin kura ko sai 'ya'yanta in ka shige shi ka shiga birma. Shi dan maciji kwai kyan fata mugun halinsa ya fi kunama. Shi mai fakewa da soyayi cuta ban san me zan sufanta shi ba ma. Kyalli da walwale suka ja ni cikin aminci aka yi mini zamba. Mahaɗa kashi na biyu Kamal Khan Wazai.